Assalamu alaikum. Amin alaikum. Alama. Kin wani lahiya? A gajiya. Lahiya ya gida. Ahiya kallon. To dama abin da ya kawo ni wurin ki. Na zo ne in gaya miki. Wannan dan iskan mashayin nan da ka zo a wurin ki. Yana miki ƙarya mahaukacin nan wawan nan. Inda ya huto haka buzuzun yana zuwa yana miki ƙarya. Ki manta da shi. Ki cire shi cikin lissafin rayuwar ki cire shi cikin tsari saboda wa shi ba tsaron ki bane. Ya da wannan mutumin banza ki zo ki bi ni ki ci arziki ki ba arziki inda yake. Ayyaji da lokuta. Ki gane? Na gane. Saboda haka so nake ki tabbatar in ba shaye-shaye wani ne ko shalisho da sauransu. Ke dai sai ga ke dai kin san irin abubuwan na shaye-shaye din nan. Shi ba bai nan ki rabu da shi ki manta da shi. Biyo ne. To bari in gaya ma. Saurayin da kake magana in rabu da shi. To bari in gaya ma na ji din ina son shi maka. Ko da a ce mashayi ne ban damu ba. Allah ya haɗa mu da shi ko? To baka isa ka raba ni da shi ba. Ka gane ko? Ina fahimta. To don hakan ga kuɗin da kake magana in zo in bi ka in ci arziki to ba zan ci ba. Rike arzikin ka zan rike nawa saurayi. Me amfanin baɗi barai saboda Allah? Ki ga min me amfanin baɗi barai? Da alamun cewa surutun ka na so ya wuce gona da iri ko? Bari ma na kira shi domin ka san da cewa shi ya wuce tsaran ka. Kana jina ko? Saurayi na kira ki kira? To ki kira shi wallahi nan daidai nake da shi wallahi. Wando roba nake daidai da kugun kuwa nake kira shi. Kira shi jiran nake daga wayan mana ya ki daga ko dai matsoraci ne. Hello. Wallahi ga wani nan ya zo ya tsare ni yana ta mai min nasiha a kanka. Wani marasa kunya ne? Ya zo. Ya ce wai yana jiran ka. Kuma ya ce sai ya ga wanda zai dauke ni daga hannun shi. Bai san ni a ƙasar gaba ne. Wa zai taba min ke? Yanzu zan sha jini jira ni gani nan zuwa. Eh?